Assalamu assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin shirin Bitter Almizanto wannan mako wanda ni Halima Bashir zan gabatar. A yau ina ɗauke muku da almizon Juma'a 18 ga watan Ramadan shekara ta 1442. Jaridar tamu tana ɗauke da labarurruka masu dama wanda a cikinsu akwai babban labari mai taken matsalar tsaro, Najeriya na cikin tsaka mai wuya. Abuja ba za ta tsira ba, in Neja ba ta tsira ba daga Boko Haram, cewa gwamna Sani Bello. Boko Haram sun kori jama'a daga garin Gaidan Yobe. An kashe kusan mutane 300 a mako guda, sojan sama sun kashe sojan ƙasa. Dajin dukkan wa'innan labarai sai a duba shafi na 7 da shafi na 9 a cikin jarida. Ba mu taɓa ganin gwamnati marar tausayin talaka irin wannan ba, in ji 'yan kasuwar wuyan Kaduna da aka rushe. An sa zare tsakanin iyayen ɗalibai da 'yan faɗi. Don jin waɗannan labarai ka sai a duba shafi na 3 da shafi na 12 a cikin jaridar. Yunwa za ta tsananta tsakanin watan Yuli zuwa Agusta, cewar wannan rahoton bincike. Don karanta cikakken labarin sai a duba shafi na 17 a cikin jaridar. Shek Zakzaki ya raba kayan abinci ga matan Musulmi da Kirista a Kaduna, ya kai wa 'yan gudun hijira ɗauki a Sokoto. Don karanta cikakken labarin sai a duba shafi na 15 a cikin jaridar. Daga shafi na 1 sai shafi na 5, shafin zaɓaɓɓun hukunce-hukunce. Ina hukuncin wanda ya bayyana karatu a wajen da ake ɓoyewa? Don jin wannan hukunci sai a duba shafi na 5 a cikin jaridar. Daga shafi na 5 sai shafi na 6, shafin kundi masu karanta almizan shafin a takaice kai tsaye tare da Aliyu Sale. Wazan a takaice kai tsaye na wannan makon shi ne muryar Bishara Mina, jihar Neja. Daga shafi na 6 sai shafi na 8, shafin tuna baya yadda Shek Zakzaki ya kada gwamnatin Abacha a kotu. Don ci gaba da karanta wannan labari sai a duba shafi na 8 a cikin jaridar. Daga shafi na 8 sai shafi na 10, shafin tambihi tare da Malam Muhammad Suleiman Kaduna. Sallar tahajjud, don ganin yadda ake wannan sallah sai a duba shafi na 10 a cikin jaridar. Daga shafi na 10 sai shafi na 14, laifukan kisan almajiran Shek Zakzaki. Tabbas za a hukunta Buhari El-Rufa'i da Murtai. Don jin waye wannan magana sai a duba shafi na 14 a cikin jaridar. Daga shafi na 14 sai shafi na 16, shafin kundi masoya, shafin zaɓar masoyi. A wannan karan shafin yana ɗauke da maƙala mai taken auyena da wadda ba 'yan haka ba. Don jin yadda maƙala ta kasance sai a duba shafi na 16 a cikin jaridar. Daga shafi na 16 sai shafi na 17, zagi da kafarta Musulmi. Don karanta cikakken maƙalar sai a duba shafi na 17. Daga shafi na 17 sai shafi na 18, shafin 'yar Kwadisa. A wannan karan shafin ya zo da maƙala mai taken yadda uwar gida za ta burge mai gida a Ramadan. Don jin yadda uwar gida za ta burge mai gida a watan Ramadan sai a duba shafi na 18. Daga shafi na 18 sai shafi na 19, shafin dandalin kula da lafiya. Alaƙar cin abinci da ciwon suga, cutar zaƙi. Don jin wace irin alaƙa ce ke tsakanin cin abinci da ciwon suga sai a duba shafi na 19. Daga shafi na 19 sai shafi na 21, shafin kuni masu karanta almizan. Don ganin canjin sunan da kuka aiko da shi sai a maza a gargaza a duba shafi na 21 a cikin jaridar. Daga shafi na 21 sai shafin ƙarshe, shafi na 24, wanda yake ɗauke da labari mai taken me yasa Amurka ta buƙaci 'yan ƙasar ta tsawacewa Najeriya. Don jin cikakken dalilin da yasa Amurka ta buƙaci 'yan ƙasar ta tsawacewa Najeriya sai a duba shafi na 24. Da wannan labari mai taken me yasa Amurka ta buƙaci 'yan ƙasar ta tsawacewa Najeriya, shirin na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Halima Bashir ke cewa maɗa mako na gaba.